Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi wannan bawan Allah mai tambaya yana ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da Allah gwani mai risala sahibul tsangaya ahlul Qur'an, da Allah ina tambaya akan karatun da naji malamai suna cewa kasratul kabisi da'awatul haqqi sakaratul mauti nadaratan na'imi. Da Allah na yi fama akan a fassara min me ake nufi da wannan harji, amma kowane malami na faɗa sai dai ya ce mun kawai dai haka ake kiransu, ko kuma ya ce mun kawai dai su hudu ne. To shikenan dan uwa, shi malamin da ya ce maka su hudu ne ma ya yi ƙoƙari, ya ma yi aiki da zamani ne. Asalin gargajiyar wannan harjin ai guda uku ne kawai, da zamani ya zo a ƙara ya zama hudu, kuma cikin ikon Allah yanzu yana ma wuce hudun ma, yana wuce hudun ma, amma hudun dai ake ɗauka. Me yasa muka faɗi haka? Ai in za a ɗauki tantagarya harjin kawai kasratul kabisi da'awatul haqqi sakaratul mauti ne kawai, haka suke. Daga ƙarshe aka zo aka haɗa da nadaratan na'imi. Me ake nufi da wannan karatu akan abin da ake nufi dan uwa, sai ka sa hankalinka da kyau. Kasratul kabisi yace kenan, ma'ana kenan duk abin da yace kasratul, inda son samu ne kabisu zai ce, alkabisatu, to wancan abin da ya kai shi ƙasa lil kabisin, wal kabisuna lil kabisa, wancan aishi ya ce lil, amma wannan da bai ce lil ba shine ake bayani a kansa. Ya dai kawai ɗauri ne, ya kamata shi ma ya rufuwa tunda ba lil ya ce ba ilal ya ce ba. To amma kuma sai suka kiloga, dama shi kuma karatun alkurani wanda ya kiloga ai shi ake cirewa dan dan uwa ya koya. Wato wanda yayi kamar zai yi rufu'a kuma sai bai yi rufu'an ba, shine ya taho da rufu'a sai ya kai wasali ƙasa, su ne guda hudu. Ma'ana me ake nufi da haka? Shine kasratul kabisi da'awatul haqqi nadaratan na'imi sakaratul mauti. To ai idan ma mun tafi da wannan karatun a take yanki ma yanzu sai in ƙara ma shi ya wuce 5. Dan haka yasa muka ce loga ake kokarin dukan allo, tunda yanzu kaga alal misali an ce gargajiyansa hudu ne, ni na faɗa maka saboda ni na san da ukun ake bamu, tabbas a ukun ake bamu a gargajiyansa a gamawa, lokacin mun yi zamanin da su uku ake bayarwa. Muka zo muka je Gombe aka ƙara suka zama hudu, mu ma kuma cikin ikon Allah ilimi yana faɗaɗa, mu ma mun ƙara shi yanzu zai zama 5. Kullu nafsin za'iqatul mauti, kaga ni ma na ma ƙari ya zama 5. Amma karka ce ana wasa da loga, ni ma cikin nawa binkicin ne ƙara mu haka. Takuri ko kuma a ce ta taho da rufuwa kuma ta kai ta kuma ƙasa, ko kuma a ce ta kai wasali ƙasa ba tare da ilal ba ko lil ba, shine bayanin. Na'am, afuwan na dan yi bayani da zuta kaitace. Mai risala sahibul tsangaya shine wakilin Niger da Abuja, amma ba na je gwamnati ta naɗa ni bane, ba kuma na je gurin malamai an naɗa ni bane, a fahimta da kyau. Na'am, ni dai kawai dai Allah ya zaunar da ni a cikin garin Niger, ko kuma ce jihar Niger. Duk inda na je aka tambaye ni ina cewa daga Niger nake. Daga nan aka samun suna mai risala Niger. Bayan Allah kuma suke cewa to ai an bani shugabancin mahaddatan Niger, ma'ana gwamnan Niger a wajen wa 'yan uwa na waje. Amma an ka zo gida ba ni nake wakiltar su ba, ƙwarin wayar muku da kai. Abuja ana cewa wakilin Niger da Abuja. Abuja saboda na iyaka da ita, idan za a yi abu a Abuja in na je ni yanzu ina iya cewa daga Dukka Junction ko Sabon Usai, duk Abuja suna gab da ko da kafa za ka iya fadawa cikinta. Shi ma in na ce Abuja nake, kamar na wakilci Abuja ne a gurin taro, dalilin da yasa ake cewa mai risala wakilin Niger da Abuja, mai Niger da Abuja. Amma ba na je an wakilta ni bane, ba ko mun yi zama da malamai sun naɗa ni bane. Wannan dai kawai naɗin wakilci ne kafin in ba su abunsu. Don haka muna gaya muku mai risala ya sauka lafiya a gida. Wassalam, Allah saka.